Noma tushen arziki, na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. Sana'ar noma wadda ta samo asali tun dubban shekaru da suka shuɗe, ita ce sana'ar da ta fara riƙe tattalin arzikin Najeriya kafin da kuma bayan samun 'yancin kan ƙasar a shekarar 1960. Inda da kuɗaɗen da ake samu a sana'ar noma a shiyar arewacin Najeriya ne aka yi amfani wajen haƙo arzikin man fetur ɗin da ƙasar ta dogara da shi a halin yanzu, da har 'yan kudanci da ba sa bibiyar tarihi ke nuna isa haɗe da yin gori a kai. A gidan tarihi na Makama da ke birnin Kano, MAB Hausa TV ta yi arba da makogwaron tattalin arzikin a wancan lokaci, wato gyaɗa, wadda ake nomawa a arewacin ƙasar da ake sanya ta cikin garara bayan aunawa a kan sikelin da kuke gani ta cikin gilashi, da shirya buhunan wani kan wani, inda ake wa shirin lakabi da dalar gyaɗa don yin safararta zuwa ƙasashen Turai ta tekun Atalanta. Rataye cikin gilashin kuma wata 'yar jaka ce da banki na farko a Najeriya da a yanzu ake kira Union Bank ke sanya wa abokan hulɗarsa kuɗaɗe a ciki da suke amfani da su wajen cinikayyar gyaɗar. Nan kuma shine ofishin da Lugard ke zama da ake yi wa lakabi da British Occupation, wadda a yanzu ake amfani da shi wajen nuna wasannin gargajiya da ake yi irin su dambe, shaɗi, langa, kokowa da makamantansu. Baya ga ababen tarihi na kallo kuma har da kantin sayar da kayayyakin gargajiya a wani bangare na gidan, kama daga kayan kwalliya na mata da na doki da waɗanda sarakuna ke amfani da su da sauran kayayyakin amfani na yau da kullum a gida. Gamunan har ɗakin 'yar gata amma fa a da, inda muka bi ta ƙarƙashin rumfar mai gida. Kamar da yadda kuke gani, wannan shine yadda ake shirya ɗakin amarya 'yar gata a zamanin da ke ɗauke da danki wanda ake yinsa da ƙasa na ɗora kaya irin su kore da akushi, wani lokaci har da tagiyar mai gida, da a yanzu aka maye gurbinsa da rum divider, sai kuma shantu don ɗebe kewar amarya a rataye da kuma zunguru na yin kunshi. Ƙasa kuma an ajiye mata tulu da randa da turmi da dutsen niƙa da kuma atutu na zuba kayan aure ko kuma gwari-gwari mu ce lefe. Sai kuma hoton kayan kaɗi da saƙa da mata kan yi a da auduga, sai alkuki wajen ajiye fitila, da ragayar da za ta rataye ƙwarya saboda gujewa ta'adin yara da bera, da kwandunan ajiye-ajiye da faifai da dai sauransu. Gadon tukurwa shine gadon da ake gwangwaje 'yar gata a zamanin da, gadon da babu katifa bare fulo, da ake sanyawa a bayan ɗan ginin da wasu ke kira da hurmi, wanda shine madadin kofa a wancan lokaci. Ana kuma amfani da shi wajen ɗora tandun mai a kansa kamar yadda kuke gani. Saman ɗakin kuma an masa ado ne da wasu abubuwa masu zubin ginshiƙai guda uku da ke alamtawa mai ɗakin cewar mai gidan na da damar auren mata har 4 kamar yadda addinin musulunci ya halasta masa. A gefen gadon kuma ta bayan ɗan ginin loko ne da ko da haihuwa ta zo mai ɗakin nan za ta shiga ta haihu ba tare da kowa ya gano ta ba daga waje. Kada kuma a manta, shi fa wannan ɗakin amarya 'yar gata ce kaɗai ke kataran samun irinsa ba wa gaira ba. A ci gaba da subscribing wannan YouTube channel namu mai suna MAB Hausa TV tare da danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.